Maraba da zuwa Live Hausa TV. Da kalamin saurare wannan fitaccen jarumi wato Sani Ahmad. Tabbas Sani Ahmad jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma fitaccen mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Wannan jarumi tabbas waƙoƙi zalla yake yi kuma waƙoƙi zalla yake saki wa masoyansa kuma su yi nishaɗi kuma su ƙayato. Kan mu kai gaba ka ji labari sahihi cikakke a cikin wannan tashar tamu mai albarka wato Live Hausa TV. Wanda muke so da kai idan yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka sai ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa kai mana like kuma kai mana sharing. Hakan ne yake ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryen mu zafafa da duniya da sauransu da labaran kane taka. Mikala mai saurare wannan jarumi wannan fitaccen mawaƙi wato Sani Ahmad. Tabbas Sani Ahmad ya sha gwagwarmaya sosai a rayuwarsa kuma ya ga ƙalubale iri-iri daban-daban da dama. Wannan jarumi tabbas abubuwan da ya gani a rayuwarsa Allah Ubangiji ne kawai ya sani. Sani Ahmad ya yi lokacin da zai saki waƙa sai ai kwana 1 zuwa 2 ma bai fi mutum 1000 ne suka kalla ba a cikin YouTube channel ɗinsa. Amma yanzu a cikin ikon Allah ɗaukaka ta zo. Sani Ahmad kamar yanzu kamar misali kamar yadda Hamisu Breaker Ɗorayi yake. A yanzu Hamisu Breaker Ɗorayi ya saki sabon abu ya ɗaukaka kamar haka shi ma Allah Ubangiji ya buɗa mai. Mai kallon mai saurare kar ka manta kar ka sha'afa ka daure ka danna mana subscribing idan yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka da alaman ƙararrawa kai mana like kuma kai mana sharing. Tabbas wannan jarumi Sani Ahmad a cikin wannan watan da muke ciki na Ramadana tabbas Sani Ahmad zai saki waƙa 1 zuwa 2 domin ya ƙayatar da masoyansa kuma ya nishaɗantar da su. A ƙarshen azumi tabbas zai saki waƙar da mutane za su ƙayatu da shi ran sallah kuma wanda mutane za su nishaɗantu da su. Tabbas a cikin wannan shekarar ta 2022 Sani Ahmad ya saki waƙoƙi da yawa da dama. Ya saki waƙoƙin soyayya kala-kala. Ya saki waƙoƙin misali kamar irin waƙar da Hamisu Breaker Ɗorayi ya yi na sai da ke da waƙar soyayya haka. Waƙoƙi daban-daban da dama kuma ya saki bidiyon waƙoƙi kala-kala. Mai kallon mai saurare anan muka zo da ƙarshe wannan shiri namu mai albarka anan muka zo da ƙarshe wannan labari. Abinda muke so da kai sai ka daure ka danna mana subscribing da alaman ƙararrawa idan yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka. Kai mana like kuma kai mana sharing. Mun gode, wassalam.